Kai gaye, me yasa kamar ma'aikacin banki? Idan rashin kunya ce mu ma ba mun iya. Kamar yadda ka daga hannu ka kwalla masa mari, to ka zo ka bai haƙuri. Yalla bai, fito da allon nan. Dan yayi giya kaga da ganin wuka ya sauka ba. Baka san da yawa daga cikin irin mai daba ba ne. Idan mutum ya shahara ya yanki mutane babu iyaka, to banki ne masa suke su bayi aiki a dinga zuwa karɓo kuɗaɗen mutane masu taurin bayi irin wannan natsuwa, kuma wallahi yanzu zai biya. Ka ɗauka cewa mu ma dolaye ne irin kowa? Wai me aka rubuta a jikin wancan kwalin ne? Ni ba ka san ban yi boko ba. Ni ma ban gane ba. Kai, karanta mana abin da kuka rubuta. Ka karanta ka ce mu za ka nuna wa boko, ka karanta. Idan ba za ka karanta ba ka cire shi ko yanzu ne na ya ɓaci. Ba za ka cire ba? Magariba ce yanzu ko safiya? Ina kofin da na gani a hannunka? Wai kana nufin a cikin ciki na ka cusa min hi? To yanzu dai na zai fito kenan. Ba ma'aikacin karɓowa ba ne kai? Kawai ka yi aikin kakansa. Ilahi yana narkewa a ciki kuwa. Dalla ka daina wannan magana ka ci wai. Dalla mala magana lafiya ake yi nan ba magana hika ba. Wannan dariya kuma ba. Ko biya ciki? Kamar ta da wadancan duk mahaukata ne. Duk bala'i da korona ta da na tsallake ta, amma kaga yau na haɗu daga moda. Ya ne Malam Naidu? Dan zo nan. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu ku je YouTube ɗin channel ɗinmu mai suna Jarumai S, don Allah ku yi mana subscribe.